Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wato jakadiyar Nijar a Ghana, wato Akara, Adama Gazibo da ministan makamashi da albarkatun ƙasa na Turkiya, wato Alfalan Bayraktar, sun rattaba hannu akan haɗin gwiwa a fannin ma'adanai, musamman zinariya da haƙar da man fetur. Idan dai baku mance ba, ita wannan jakadiyar Nijar ce wadda take Ghana, wato wadda take birnin Akara, wato Adama Gazibo, da ita da ministan makamashi da albarkatun ƙasa wato na Turkiya, mai suna Alfalan Bayraktar, sun rattaba hannu ne akan ita wannan haɗin gwiwa da kamfanin ma'adanai, musamman zinariya da kuma abin da ya shafi man fetur. Ministan dai wato Alfalan ya ce, mun yi imani cewa ta hanyar haɗin arzikin albarkatun ƙasa na Nijar da ƙwarewar fasahanmu ta ƙasarmu, za mu iya yin aiki don cimma manufofi na dogon lokaci, in ji shi ministan Alfalan kin ya ƙara da cewa fannoni na dogaro na wani tsawon lokaci wanda ke ba da gudunmawa ga jin daɗin jama'ar Nijar da su can kotan Turkiya kenan. Da haka wannan abu ne mai muhimmanci. Ita rattaba hannu a wannan na abin da ya shafi ranjejeniya, wani sai magana game da daman jakada tana iya ranjejeniya game da abin da ya shafi wani abin da ya shafi ma'adanai, tunda shi wannan ai abu ne wanda ya shafi ministan ma'adanai da sauransu. To abin da yan uwa ba sani ba, jakada tana iya yin wannan aiki, amma ƙarƙashin jagorancin shugaban ministan ma'adanan, tunda ai yanzu zamani ne ya riga ya canza, komai magana ne magana to ya kuka da shi da sauran su ga baki da. So da yawa mutane sun sha dora aya tambaya ya ake jakadiya ta iya kullar yarjejeniya da ita da wani minista. To kun san kuma yana da kyau ku iya ganewa, ministoci da dama suna yin amfani da wata dama da suka samu. Takan iya yiwuwa lokacin wata dama ce ya samu ya gani, bari a tattauna game da wannan abun, saboda shi wannan minista Alfalan kin a cikin maganganun da ya ce su sun yi imani cewa ta hanyar haɗin arzikin albarkatun ƙasa na Nijar da ƙwarewar fasaha ta ƙasarsu za su iya aiki domin cimma manufofi na dogon lokaci. Duk da yake mu da Turkiya daman ai idan yan uwa ba su mance ba, yau ba muke ranjejeniyoyi kuma muna girbiya muna kwashewa ba, to ma'ana muna cin amfanin wannan kin. Da haka wannan duk ba na sabon abu, mutane masu cece kuce da sauransu, ta ya za a yi jakadiya ta iya tattaunawa kan abin da ya shafi haɗin gwiwa. To jakadiya ita ta wani bangare tana wakiltar abin da ya shafi arzikin ƙasa, inda tana ƙasashen waje ne, amma muna nuna muku cewa ta fannin da shi shugaban ma'adanan wato ya ba ta wata dama, kuma suna mai da miyo tsakaninsu, to ta wannan hanyoyi duka wannan abubuwa ne masu sauƙi masu yiwuwa. Da haka fatan dai da muke, Allah dai ya taimake mu, kamar yadda dai muke ce ma 'yan Nijar, ku tashi tsaye, kun samu shugabanni masu albarka wanda mahulkinsu ko lokaci al'amarin da ya shafi ƙasar ku, kama daga ambasad da sauransu, duka mahulkin abin da ya shafi ci gaban ƙasar ku. Da haka a ci gaba da addu'a, a ci gaba da sa ƙasar Nijar cikin addu'a. Nijar tana ganin haske game da sauyin yanayi, game da sauyin duka wani al'amura na ci gaba na rayuwa. Da haka a ci gaba da sa ƙasar Nijar da addu'a, da manyan kusoshi na gwamnati wanda masha Allah tana taka rawa a zo a gani ta wannan bangarori. Da haka a ci gaba da kokari, a ci gaba da sa Nijar addu'a, malamai a tashi da addu'a. Da haka Allah ya albarkaci ƙasarmu da kuma al'umma gabaki daya. Anan muke fatan Allah ya albarkaci ƙasar ta baki daya, insha Allah. Assalamu alaikum.